illallah Muhammadun Rasulullah. Komai in zan yi farawa sunanka zan yi furtawa, sannan in zan yi karewa la ilaha illallah. Yanzu zan faro bayanin shi, duk mai barci ku tada shi, mai rabo ke kama kalmar shi la ilaha illallah. Allah kenan nake zance, wanda ba shi da ɗan bare mace, bai ci bai sha bare kwance la ilaha illallah. Shi ne ba a misalinsa, baki ba ya kwatanta sa, sai dai aje a ga ikonsa la ilaha illallah. Shi ne sarkin da ke raye tun ba rai, shi yake raye, masani ga abin da ke ɓoye la ilaha illallah. Shi ya yi sammai ya yi ƙasai, shi ya sa bishiya ta yi rasai, duniya ta zamo sassai sassai la ilaha illallah. Ya kumfa ya kunu Allah ne, shi ne mai baiwa kowanne, komai a gare shi simple ne la ilaha illallah. Shi ne sarkin da ke samu miyo zanibi ya gyale mu, miyo addu'a ya yafe mu albarkacin Rasulullah. Kaji ɗan gata gun Allah ya nurin haƙi sallallah, wanda bai gajiya abun sallah Muhammadun Rasulullah. Wa Allah ya ji kunyarsa, wa ya ji bari liticinsa, wa ke kyauta da dokinsa Muhammadun Rasulullah. Hasken ka ba za ya ƙare ba, mai son ka ba za ya taɓe ba, maƙiyin ka ba za ya dace ba Muhammadun Rasulullah. Wanda Allah ya fi so gashi, da kansa yake salatin shi, har da mala'iku ke gaida shi Muhammadun Rasulullah. Ya fi kowa kyau da halaye, shi ne farko a sufaye, akala ya zaɓi koraye Muhammadun Rasulullah. Akamala ka zamo kankat, ilimi manzan mu kai ne kat, arna sun ganka sun ce kut Muhammadun Rasulullah. Wa ya kai ka aken ɗabi'a, kai ke koyar da da'a, in ka ce babu a'a Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.